Maryama kyakkyawa sarauniyar yan mata, ban gano yanke ba mai kyawun halayya. Zuciyata in ta yi fari ke ce sanadi in ta kaita, kowa ya taba ki zan mai da rabi na aminta. In fanso ranki ni na jihadi soyayyata, in kin ka karba za na ji daɗi ba zan jura ba. In dai ba ke a soyayya kika ban zan kurba zumar soyayya. Soyayyar gaskiya ita ce ke dorewa, in baka karya samsam baka gujewa. Na yi kidaya cikin dubu na yi rigawa, tawa masoyiya ita ce na yi rikewa. Ba za na so ba ranar da za mu rabe a duniya, tun da mun saba silar soyayya. Burin idona kullum ganin siffarki, ko ina na zauna banda labari sai naki. Abokaina sun kace na mace sanki, tunani na gani nake kama a mafarki. Kin riga kin zauna kina can ciki a zuciya, ko ina zan nuna ke kadai ce masoyiya. Da gaske ni nake ko kaɗan ban sauke mance, sanki na rike ba wanda ya isa ya kwace. Maryama kike zuciya ta kin sace, mai daɗin suna ke ɗai ce ban mance. Sannu a sannu yau dai ga mu a soyayya, na sa idanu auren ki na ɗaura niyya. Bana nadama kan soyayyarki, tunda na zama tauraro a gurinki. In kin ga dama ki ce in goya ki, hakan zai zama na ƙara matsayi gurinki. Na zo da koko bara nake a gurinki masoyiya, turan sako zan ji daɗi a zuciya.